Alhamdulillahi, murna da farin ciki zai kashe shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, yayin da gwamnoni suka goya masa baya da a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗe kafin wa'adin da ya yanke. Wanda yanzu hakan shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya yi mamakin yadda mutane suka goya masa baya akan canjin kuɗi. Murna da farin ciki zai kashe shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari yayin da ya ga gwamnoni kai tsaye sun goya masa baya. Barkanmu da zuwa a ji daɗi Top TV, muna roƙonka in kai baƙon da cikin wannan channel ɗin ta mai albarka ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙarar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu ba tare da ɓata lokaci ba. To masu sauraronmu, shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya fito ya nuna farin cikinsa akan gwamnoni wanda suka goya masa baya domin ya canja kuɗaɗe. Wanda yanzu hakan shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya yi wani shagalin biki a gidansa. Ya tara jikoki da 'ya'ya domin ya nuna farin cikinsa yanda aka goya masa baya domin ya canja kuɗi. Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari daman yana da wannan kyakkyawan manufa a ransa. Tun a mulkinsa na soja yake so ya kauda ɓata gari, wanda yanzu haka shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari yana mamakin yadda mutane suke goya bayan abin da ya fito da shi. To masu sauraro ku ci gaba da bibiyo mu zuwa ƙarshen wannan shirin domin za mu saka muku cikakken rahoton yayin da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya fito yake gode wa gwamnoni wanda suka goya masa baya da ya canja kuɗi. Godiya da farin ciki zuwa ga Muhammadu Buhari, wanda yanzu haka shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari yana gode wa gwamnoni. Duk da kokarin da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya yi a mulkinsa na soja, hakan yana nuna cewa shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari yana da kyakkyawan manufa har ya ƙara fitowa wata takarar, wanda yanzu hakan talakawa sun haɗu sun goya masa baya domin ya mulki wannan kujera. Daɗi Top TV ce take kawo muku cikakkun rahotannin nan. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙarar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin ta mai albarka, fatan alkhairi tare da farin ciki da salama, godiya mara misali, mun gode.